sabura yaushe zan miki aure a'a gobe zan miki aure a'a baba sai na girma ni da nake karatun boko ya karatun bokon na zan zabarin zazzari a wata kan wasa ide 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 bayani zo kin yi sabon yaya Allah ya kawo mu kin yi babban kamu Habib lafazin soyayya yarin ya zo lafazi mai waka na yi so da kiɗana ya bugu mata da maza ku karkato soyayya wanda ba da ni masoya ta gunyi na karkato na ɗau wanka na fito dan na ga garin da akwai hazo yau dai lamba ta fito ke ma lamba ta fito kan soyayya na mato baki na ke yanka ambato kin iya sanya awarwaro na shafin kan gina gwargwaro daga zaune ba kariya sabuwar rawa daga zaune daga zaune sabuwar rawa daga zaune a zauna ke cin abinci daga zauna na iya gangaɗe a'a mu ba ma domin a jikin mu akwai kuɗi da rawa daga zaune da safe da rana da yamma da zo hira daga zaune ina danki na kan ji ya amani allura daga zaune walale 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 kai bayan jinja ta kama gani zauna a amana daga zaune idan kin ce mani yaya ni kuma sai na kira ki da kanwa idan na ce miki baby ni ma ki kira ni da baby idan kin ce mani honey ni sai na kira ki sweetie suna mai daɗi sunan soyayyar zamani yaran mu su ce mani daɗi ke ku su kira ki da moni a da sai baba da ina ko kuma iya da baba baba da ina ko kuma iya da baba komai ya sauya wasu kaunar sun ja kaya mun wuce mun bar su a baya an yi daga musan kwanakin mu gidaya wata ran mu zamo turbaya a koko da gaya dan musa kwarya duniya ta sauya ki bani na baki musaya ki san lafazi ba sunya gidan mu akwai tarbiyya an kawo kayan aure na kowa ya tiya ni da murna mu taka rawa da zaune Jama'a assalamu alaikum, suna na Zara Usale wacce aka fi sani da Adama Kamai. Don haka ina kiran masoyanmu da su garzayo su danna mana subscribing kuma su latsa ƙararrawa su ga Dan Momi TV domin nishadantarwa da faɗakarwa da hadisi a kula duk muna da shi a cikin wannan Dan Momi TV din. Ku zo ku garzayo ku danna mana subscribing kuma ku latsa ƙararrawa. Dan Momi TV sai kun zo.